nyagara Christian da Muslimai da wanda basu da dini. Government jamaa mukima ntagaskiya adaji a gwamnati babu bambance Rwanda idan ka samu dan Rwanda kace kai wani kabila ne zai chama gani a Rwanda ne ba tutsi ba ne ba hutu ba ni Rwanda ne muna so dan taraba ya ce ni dan taraba ne haka da musulmi da krista su yi harka su hurda tare babu bambanci haka magana addini tsakanin ka ne da Allah kan ka mutu zaka je ka bada lissafi abin da kai a duniya haka ba wanda